Ko kun san cewa ciwon kai mai tsanani tare da afkuwa akai-akai na iya zama alamun cutar kansar kwakwalwa? Kansar kwakwalwa cuta ce da ke samuwa daga bunƙasar wasu ƙwayoyin halitta a cikin kwakwalwa. Daga cikin alamomin wannan cuta akwai ciwon kai mai tsanani, tashin zuciya, amai, ƙarancin gani. Daga cikin abubuwan da ke haifar da wannan cuta akwai yawan shekaru, gadon ciwo daga ahali, daɗewa ana shan taba sigari, tiririn radiation. Cutar na da nau'ika da dama, sai dai cikin nau'ikan da aka fi sani na wannan cuta sun haɗa da lyomas, meningiomas. Daga cikin hanyoyin kariya daga wannan cuta akwai nisantar shan taba sigari, rage mu'amala da abubuwa masu ɗauke da guba, yawaitar zuwa asibiti domin binciken lafiya akai-akai. Kansar kwakwalwa cuta ce mai ban tsoro, amma masana da kuma likitoci sun tabbatar da bincike bisa samun sabbin magunguna domin inganta ci gaban rayuwar masu fama da ciwon. Daga ciki sun yi bayanin wasu hanyoyi da za a iya samun sauƙin cutar kansar kwakwalwa kamar haka: radiation therapy, chemotherapy, combination therapy. Shin akwai alamomin da kuke gani waɗanda suke da nasaba da wannan ciwo a tare da ku? Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com.